har yau aminin dai, har gobe ma aminin dai. Aminu shine sarki, dole mu yi muku jan kunne. To, ko za ku karmu sai mun faɗe shi, lalle Aminu haƙun ne. Kai, sarkin Kano madafar bayi, sarki Aminu jigo ne. Ko an ƙi ko ana so tukunya, gatanta dole murhu ne. Gado na zabuwa zane, lalle Aminu jigo ne. Ye du masu ja da ikon Allah, ai dole za su taɓewa. Abinda Rabbana ya nufa, ai ba batu na kaucewa. Har yau Aminu ɗan ado shine da shi ake ta damawa. Mahassada suna tumbe ne, shi ko yana ta haskawa. A can Madina gun manzo Allah sai da ya nuna ikonsa. Amma kun ki ganewa, gidaje kuke ta rushewa. To, kai ko za ku yanka mu, nace ko za ku feɗe mu, akan Aminu babu sauyawa. Kundin waka ku gane ni, mawaƙin Aminu ne gani. Wani sakarayya mun waya ranar litinin ina cikin iyalina, ya ce hello kundin waka ne, na ce wannan kundin waka ne. Ya ce turo akawun nan barka, zan sama kuɗi na waƙarka, amma kar ka sake waƙe ɗan ado. Sai na ce me kace, sai ya maimaita, kai to ka riƙe kuɗinka, mu muna nan tare da ɗan ado. Ko da kuɗi ko babu kuɗi, ko da ruwa ko babu ruwa, inda da rai ba za na bar Aminin ba. Mashi dan dole ma ya yotsi ni, ga katanga mu je uwar danni. Mu fa inda batu na waka ne, ko ina za mu je mu rera ta, musamman akan batun baba. Ai sarki bai kama da reni ba, Aminu shine uban talakawa jihar Kano, duka na muradinka. Tsofaffi na ta jinjina gunka, yan yara sun ce Allah kare ka, yan mata na ta gaisuwa gunka, har samari suna ta gaida ka, talakawa suna ta madalla. Sai Aminu dugari suna shela, tunda kayo rawar ganin kalla, ko kuwa mahaɗinta ne hula, shi mai kyau baby ɗar a mai talla. Kukan kurciya jawabi ne, kai dan haka sai ku gaggane, shi Aminu ku gane zaki ne, in kuka tashe shi za ku gane ne. Ga protocol ɗan Maryamu, pilot raba gardama ka san aiki, pilot batu nake kan Isa ɗan Maryam, Isa ɗan Sunusi na ɗaya jan zaki, na san ai da na faɗa dukun san shi. Raba gardama ga hamshaki, ka zamto agogo kai sarkin aiki, kai kam hassada tana yi mataki. Sabawa maƙiyan ka mamaki, ka taho suna fama raki, kai ke jujjuya jirgi a sararin samaniya. Isa ka kai pilot, ga kundin waka na zo gaishe ka, in kauce gaba za mu biyo bayan ka. Kai ina sarkin yaƙi, koko na ce ko manda maza gurin yaƙi, kun san sarkin dawa kisa dauki ne, sini ka mana maganin arne, dan babba dan abun dugoga ne, mai jure da kana san kwatarni ne. Kai sarkin dawaki babba al'amin, ai sai da ku ake ciwo yaƙi, yan amanar da babu tamkar su, yanda an yo batunsa an san su. Kundin waka na zo na gaishe ku, baban su shahida na ku ne danku, mai zance da kafiya cikin waka, in ka so ka ce da ni kundin waka. Sarki Allah ya ja da kwananka, aikin banza suke magautanka,
ka zama kusa aminu san barka, tur da halin waɗanda ke kinka, ga dodo aminu gaishe ka. Shiga lafiya zaki, dama da hauni lafiya. Allah ya tsare mutuncinka, mai alfarma dan mai alfarma. Allah ya ji kan mai martaba sarki Ado, Allah ya ji kan Ado, Allah ya karya makiyanka. Ya zuwa kundin waka. Bamaji ba ma gani akan aminu mun shirya tsaf, kai ko za ku kashe mu mun faɗa a Kano, ba mu san wani sarki ba, ba mu san kowa ba, sai aminu ko babu silan siyan koko. Bamaji ba ma gani akan aminu mun shirya tsaf, kai ko za ku kashe mu mun faɗa a Kano, ba mu san wani sarki ba, ba mu san kowa ba, sai aminu ko babu silan siyan koko. Godiya za mu fara yi wa Ubangijin da ya ba mu numfashi, alhamdulillahi. Ni'imar ka ta riske mu ta numfashi, kai ka ba mu lafiya, ka haɗa da lomar abinci mun ƙoshi, kuma ka tsaya mana al'amuran mu 'yan hasada su sha haushi, tunda mun rike rasul manzo, shugaba mai fikira da kwazo. Alihi har sahabu sanya domin su ne na yau bara da koko. Bamaji ba ma gani akan aminu mun shirya tsaf, kai ko za ku kashe mu mun faɗa a Kano, ba mu san wani sarki ba, ba mu san kowa ba, sai aminu ko babu silan siyan koko. Kai kudo ka tambura yau ma zan magana akan Amina Ado, me jihar Kano duka, a gurin makiya ku kira shi dodo, sanne dan bayaro turmin dan yaruwa bai zama a kwando. A gurin ka ya game duk duniya, a ko'ina yana ta yado, wannan ne yasa kake tarasa, dan sarki sarki mai matasa. In ya taho sai a dinga tafi, yan hasada ko sai dai sileko. Bamaji ba ma gani akan aminu mun shirya tsaf, kai ko za ku kashe mu mun faɗa a Kano, ba mu san wani sarki ba, ba mu san kowa ba, sai aminu ko babu silan siyan koko. Shiga taitayin ka jikiri ku dangadar zare suke ziraka, dan masunta da dan kulawa na ji su ne suke zigaka. Shiga taitayin ka na ji amma hankali bai kama da hauka, lokaci kaɗan muke jira za ka girbi duk abin da kai ka shuka. Yan Kano aminu shi muke so, ƙaunar sarkinmu ta yi naso, don haka ko za ku karkashe mu akan aminu ba batun mu sauko. Bamaji ba ma gani akan aminu mun shirya tsaf, kai ko za ku kashe mu mun faɗa a Kano, ba mu san wani sarki ba, ba mu san kowa ba, sai aminu ko babu silan siyan koko. Tunjum ma tunjum aminu Ado sarkin da ba irin shi, alkhairin ka yana ta yado, ga gamji nan mai zibi da dashi. Shiga dai a lafiya ku kakkauce, ganan sarkin da ba irin shi, ɗaya tamkar dubu, sarki aminu duniya tana yaba shi. In ya fito sai a dinga lale, ana ta murna ana ta talle, na ji duniya tana ta zance akan aminu da ya zarce bako. Bamaji ba ma gani
ma ina da gonar da zan yi noma, da sai na noma dankali na turawa, babana ko domin na kawo ma. To ka shafa kaina ka yi min addu'a a lokacin na san kwana girma, ni ma har na zam abun kwatance, makiya da sun gane ni sai kyarma, domin ina da Aminu Ado, dole ne ku kiyaye dodo. Gaba kaki mai balla gada, dan Ado dikan da ya wuce bako. Bamaji ba magani akan Aminu mun shirya tsaf. Kai ko za ku kashe mu mun faɗa a Kano, ba mu san wani sarki ba, ba mu san kowa ba, sai Aminu ko babu silan siyan koko. Yawan mutane shine kasuwa, ba wai tari na rumfuna ba. In har za a yi batu na giwa, na san bera ba zai tsaya ba. Kai mai yin rami na mugunta, ka yi shi ɗan kaɗan ba mai yawa ba, don watakila kanka ma kake yi wa, za ka faɗa ba ka sani ba. Zalunci ba abu ne na so ba, dume yi ba zai ci nasara ba. Sarki Rabbi ya tsaya ma shakurumin kame ɗan gari da bako. Bamaji ba magani akan Aminu mun shirya tsaf. Kai ko za ku kashe mu mun faɗa a Kano, ba mu san wani sarki ba, ba mu san kowa ba, sai Aminu ko babu silan siyan koko. Bamaji ba magani akan Aminu mun shirya tsaf. Kai ko za ku kashe mu mun faɗa a Kano, ba mu san wani sarki ba, ba mu san kowa ba, sai Aminu ko babu silan siyan koko. Bamaji ba magani akan Aminu mun shirya tsaf. Kai ko za ku kashe mu mun faɗa a Kano, ba mu san wani sarki ba, ba mu san kowa ba, sai Aminu ko babu silan siyan koko.